إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن
قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون ألا إنهم هم السفهاء وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا وإذا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العلي العظيم يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون اللهم صل على محمد وآل محمد خير من أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير تسألوا رسولكم فما سئل موسى من قبل بسم الله الرحمن الرحيم إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده أعوذ بالله من الشيطان
صدق الله العلي العظيم ما القرآن ما نام an nuna mana sanin alqur'ani na
to kuma dawa ka abin da ya shafi alqur'ani babba abin da zamu iya cewa shine alqur'ani littafin Allah ne zancen Allah ne sako ne daga Allah subhanahu wataala zuwa ga dukkan dan adam wanda yake fayyace masa tsarin rayuwar da Allah ya halice shi domin shi wannan littafi wanda Allah ya saukar ta hanyar malaika Jibril zuwa ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam to manzo Allah ya karanta da wannan littafi ya aikata shi ya kuma kori al'umma akan ayi riko da al-Qur'an adabi antu da dabi'unsa to fage ne mai girman gaske littafi ne wanda zamu ganshi a takeice ba ainihin wani abu mai girma ba a ido to amma aikace ko kuma asirin da yake ciki to littafi ne da yake dauke da komai da komai sai ba ko ilimin mu bai kai gare shi ba saboda haka kundin tsarin rayuwa ne wanda Allah ya dunkula komai da komai a ciki to wannan sirrin littafin alhamdulillah mu al'umma musulmi aka bamu to ya kamata mu fahimci wannan alqur'ani matakin farko mu iya karanta shi mu fahimce shi mu aikata shi a aikace ya zama ainihin littafin da za mu sanya ainihin wajen gudanar da rayuwar mu baki daya Allah ta'ala bai aiko da alqur'ani domin kawai ya zama littafin tarihi ko littafin karanta da zuga ko nishani ko makamanta littafi ne da ya kunshi komai da komai da kuma yake kawo su ko kuma su samu tafsirai da za su tarjama har su fahimci menene ma sabon da ke cikin alqur'ani sannan kuma su kwama shi da aiki a lokacin guda saboda haka Allah bisa hikimarsa kuma tun lokacin da ya saukar da littafin nan shi da kansa ya ɗauki nauyin kare shi da ainihin wato abin nan rike shi ko da wani yana son ya kawo batunci ko ya barnata ko ya shigar da barna a ciki to ba zai yiwu ba wannan yana da kyau mu al'umma musulmi dukkan mu fahimci wannan ko muka saukar da alqur'ani sannan kuma mu ne za mu kare shi kuma la ya'til batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun Allah ta'ala na cewa barna baya zuwa ma alqur'ani ko ta gaba ko ta baya to da haka lalle abinda yanzu mutane suke nema su yi ne mu san cewa alqur'ani nan guda ɗaya ne baya da ainihin nabiyunsa alqur'anin da kowane mazhaba kowane fahimtar da musulmi ke da shi to guda ɗaya ne to wannan shine zai tabbatar mana mun yi riko da musuluncin da ya kamata amma idan har za mu biye ma abinda makiya suke cewa ta yi waɗancan mazhaba suna da nasu ainihin nau'in alqur'ani ko kuma waɗancan mutane suna da nau'in alqur'ani to lalle mun rusa kanmu da kanmu ne kuma mun ƙaryata ubangijinmu wanda shi da kansa ya ce ya ɗauki nauyin kare alqur'ani wanda za mu dan ambata a nan shine cewa mu san ainihin alqur'ani in an yi karatu ga su ɗalibai kenan an sauke to fa ba an gama ba ko an yi sauka ko an haddace to yanzu ne za a fara digon ba na buɗaɗa ainihin ƙofofin ilimi gaba ɗaya saboda ainihin alqur'ani mabu'i ne na dukkan ilmummuka to yanzu ku da kuka yi hadda ko kuka yi saukar to akwai kuma sauran fa aiki akwai ɓangarori da yake ce masa ulumul qur'an ilmummuka na alqur'ani ɗin daban-daban wanda wasu ma kun fara nunawa a nan to ya kamata ya zama a bana da a karanta su akwai ulumul islam ilmummuka na musulunci daban-daban wanda tushensa alqur'ani akwai ulumul haya ilmummuka na rayuwa gaba ɗaya abinda ya shafi abubuwan da ake cewa ilimin zamani to duk mu a wajenmu ilimi ne guda ɗaya idan an yi ilimi da Allah ba a yi shi da sunan Allah ba to ya zama ilimin duniya ne
bai ya tashi a ilimin da ake yi don Allah saboda ba a yi shi da sunan Allah to yana da kyau mu fahimci a wannan lokaci wajibin mu ne ya zama mu yi ilimi da sunan Allah mu yi ilimi don Allah don neman yardan Allah ba don duniya ba ba don kuma wata manufa ba don so da dama wasu kan yi ilimi ne wakila saboda su nemi matsayi saboda ana yayin ayi karatu ko a ce ma mutum shi alaramma ne ko a ce masa shi kaza ne a ambaci wani matsayi da shi ko kuma ayi takama da shi a cikin mutane to wannan duka gaskiya kamar ainihin saba mahadafin ilimi to ilimi gaba daya tushensa alqur'ani ne wannan shi ne sako na farko wanda Allah ta'ala yayi wa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da shi da yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq kai karatu wannan shine wahayin farko to wajibin mu ne mu yi koyi da abinda Allah ya koyar da manzon ma matakin farko mu yi karatu to su waɗannan dalibai da suka yi wannan hadda sai mu ci Allah ya musu albarka Allah ya sa alqur'ani ya zama hujja gare su a wannan rayuwa hujja a gare su a can gobe kiyama ya zama hanyar shiriya ne gaba daya gare su da gare mu baki daya abu na ƙarshe da zan ambata saboda yanayin lokaci shine cewa mu sani gyara da mafita a dukkan matsaloli na rayuwa dole fa sai an dawo ma alqur'ani dole fa sai an san alqur'ani an aikata shi an kuma aikata alqur'ani nan ta hanyar waɗanda Allah ta'ala ya sanya alqur'ani nan a hannunsu wannan yana cikin wasiyyar ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar mana a cikin hadisi sakalai ne ke cewa inni tariku fikum sakalai ma inta masattu bihima lam tajidu ba'di abada kitab Allah wa ikrati ahli baiti lalle ina bar muku nauyayen abubuwa guda biyu matukar kunyi riko da su komai canzawan zamani ba za ku bace ba yace kitab Allah littafin Allah Allah ya kari da bayani akan littafin Allah Qur'ani zai kun ku tashi zuwa wuta to wannan alqur'ani ne ba muka taru domin su ayo muke wannan biki ta ɗan uwan wanda suka samu haddace shi to mu fahimci wannan lalle ba wai kawai mu karanta ba mu aikata mu tabbatar da cewa littafin shiriya ne wanda za mu nemi mafita na rayuwarmu ta duniya da makomanmu a cikinsa to lalle mu yi riko da alqur'ani sannan na biyu kuma ainihin waitati ahla baiti ainihin wato iyalan gidana wanda manzo Allah ya ce da su da alqur'ani abu guda ne ba sa rabuwa kuma hikimar yin haka din shine cewa tunda Allah ta'ala ya yi alƙawari zai kare alqur'ani kundarin alqur'ani nan ba za a iya masa kare ko rage ba amma zai yi mutane su fassara alqur'ani da son ransu zai yi wasu malamai su fassara alqur'ani da son zuciyarsu da ra'ayinsu wannan zai faru to in haka ya faru ina mafita to shine manzo Allah ya ce to ga waɗanda ba za su fassara alqur'ani da jahilci ko da ra'ayi ba su ne waɗannan zuriyar gidansa a yi matsalubai da alaihi salam don da su da alqur'ani abu guda ne su ne alqur'ani mai furuci kamar yadda lokacin da manzo Allah yake sauka masa da wahayi to yana dawwana alqur'ani shi kuma ke aikata alqur'ani sai zamana da shi da alqur'ani abu guda ne shi ne ainihin alqur'ani a aikace to ya gadar mana da alqur'anin da yake dawwanan ne a rubuce to bayansa kuma ainihin waɗannan imamai da yanzu aka bayyana su har zuwa ma'abocin wannan zamani da muke ciki imamul mahdi jalalahu farjahu sharif wanda a hannunsa ne Allah zai yi alƙawarin cewa ya ba da gudunmuwansa na ciyar da musuluncin nan gaba ta hanyar karantar da alqur'ani ta hanyar ainihin wato raya ko yaɗa ainihin ilimin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da matsayinsu a cikin al'umma na shugabancin da Allah ya zaɓe su don ya zama a bisu to wannan wani aiki ne da yanzu ya hau kan wanda bisa ga wannan ne Allah ta'ala bisa hikimarsa da ya tada jagoran malam zakka ke bisa hulla cikin gwagwarmayan da yake yi shi ne
dawo da martaba da mutuncin alqur'ani cikin wannan al'umma kuma kowa ya sani kuma albarkacin wannan dawa ne waɗannan hatta waɗanda suka yi saukanin nan ainihin aka samar da su ainihin aka yi makarantu na budiya bangarori daban-daban har da abin da ya shafi tahfizul qur'an mun san da ba dai yanayin da su malam suke ciki ba to an saba zuwa malam duk shekara a garin Kano a yi sauka na ainihin bangarori daban-daban waɗanda suke sauka ko suka haɗa shi alqur'ani na cikin gari Kano da kewaye to haka nan ma a sauran garuruwa daban-daban saboda abinda malam ke nuna mana cewa shine ainihin ta hanyar raya wannan alqur'ani ne ta nan ne za a tabbatar da musulunci ta nan ne za a kawo gyara da ake fatan samu a cikin wannan al'umma to lalle wajibin mu ne dukkan al'umma musulmi mu haɗa kanmu mu taimaka ma ganin wannan gore da ba wannan bawan Allah ya ansa samu wannan al'umma na ilmantar da yake kuma ilimi na alqur'ani ilimi na ainihin wato a koma ma Allah ta'ala yawa kuma ilimin da zai zama alqur'anin ma a aikata shi aikace muna da masu abu ne a tsaki mai baitawa ina mai barin ciki na mai tsaya waɗannan malamai da suka yi sauka Allah ta'ala ya musu albarka ina taya iyayensu murna Allah ta'ala ya musu albarka da su malamai baki ɗaya waɗanda kuma ba su samu ba to Allah ta'ala ya taimaka mu yi ta gwagwarmaya musamman matasa na san shekaru biyu da suka wuce mun ka yi a yi a nan har na je to na ga lokacin kusan mata ne zalla ko namiji ɗaya ne ko biyu a cikin su waɗanda suka yi sauka. Ce to kaga wannan abun alfahari ne yanzu tun da ma ana ganin mata ne ma suke sauka to al'umma ta gama gyaruwa saboda mata su ne al'umma in sun san addini to an gama samun gyaruwa amma har na yi masu yan matasa maza kura da na jinta yana su malam suke amma wannan karin sai na ga ana nan kamar kan kankan ne ko ya ga kamar mazan da mata duk an yi da yawa to insha Allah an ci gaba ko muna fatan a yi rigiyo-rigiyo ne wajen karatun alqur'ani ba ni da zamu iya kwadaitar da 'ya'yanmu su samu shi ne ainihin wato ilimin alqur'ani wannan shiriya ba mu tara musu dukiya ba su ma yaran da matasan ya zama na ainihin in sun ga ana yayin ilimin alqur'ani to za su yi rigiyo-rigi a kan wannan mazansu da matansu to Allah ya taimaka insha Allah wa salamu alaikum wa rahmatullah akwai Zuhuriya Aminu akwai Haidar Musa Bakir da Kai Ali da Jinka Saka Bakir Bala Masi Haidar Kallona Haidar Kallona Kallo Haidar Kallona Haidar Haidar Suleiman Umar Kire Face Mask Kallona Dike Allah Akwai Ali Usman. Dike kai ma kallo Allah. Dike Allah. Dike Allah. To kallo. Akwai Maryam Ibrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To malam mun gode. Za mu kiyaya Muhammad. Khadija Usman Muhammad Ishaq Ngodi yake kalibar su kallo kaiwa Bakir Sulaiman Ammaru Abdullahi kallo ma wata cai kallo na kallo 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 Zainab
ransu bayan ka na san ka kai ba ruwan ka mala halimin gode Allah ya kanka ne Ubayru Badamasi mata na bi suna gola to ayi salawat kuma ga haƙi Muhammadu Ali Muhammad kona Ahmad Haruna Ahmad Rabi. Kuma haji kin malamin mu malam Isa.